sarzu apa dake number nan kasana wannan karan ba a the sarfak anzu sun yi shiri na musamman dan taya ku hidimomin shagulgulan sallah maraba da manyan dawa kaji sarkin sarakunan dabbobi wato zaki a gidan zu na a the sarfak anzu dake nan birnin Katsina kubari abba ku labari Adisar Park and Zoo suna nan a lamba 8 titin gidan rodi dab da sabuwar yan gwangwani dake nan birnin Katsina